tashi ku je makaranta yara. Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta, malami da ya zo nan take za su karanta. Ilimin ku shine nake fata, ku yi karatu wannan shine manufata. Makaranta tashi ku je makaranta, Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta. Tarbiyya ce mabuɗin ilimi, ku yi karatun da ya zarce lami. Idan kun yi shi kun zarce komi, yaran tarbiyya su ne yan gata. Makaranta tashi ku je makaranta, Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta. Alhaji Ibrahim zan sanya, Abdulmuhibbat ka ba su tarbiyya. Yaranka yara ne masu niyya, akwai kwazo islami har boko. Makaranta tashi ku je makaranta, Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta. Hajiya Fatima zan sanyo, tarbiyya ce a kullum kin ka ba su, akwai kwazo fasaha a zuciyarsu. Amazes ce makaranta maza mata. Makaranta tashi ku je makaranta, Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta. Yaran abba tashi ku je wajensa, ku nuna mar karatun da kuka yi ba wasa. Akun a tashi yara manyan gobe, ni ne Talamis ta na yi wakar makaranta. Makaranta tashi ku je makaranta, Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta. Mu karatu wannan shi ne tsari, Abdulmuhibbat ga su akan tsari. Baitukana na tsara kan makaranta, Abdulmuhibbat ya ragatan makaranta. Makaranta tashi ku je makaranta, Abdulmuhibbat tashi ku je makaranta.